Barka da zuwa tashar Face Hausa 24 TV, tashar al'umma. Masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin kallewa ku abin da ke faruwa a dangane da shugaban kasa kungiyar ECOWAS, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, a danganta da wannan babban zama da aka riga aka halatta akan wannan fitar kasashe har guda uku daga cikin kungiyar ta ECOWAS, mutum uku da kungiyar Burkina Faso da ma kasar Mali da ma kasar jamhuriyar Niger, wanda muna fatan mai sauraro zaka gyara zama domin jiwa kunnen ka abin da ke faruwa. To ga dai cikakken bidiyon da zamu bayyana ma shi a yanzu, sai ka tsaya ka saurari abin da ke faruwa, musamman ma in cikin kasar jamhuriyar Niger da ma kasar Faransa da ma kasar Mali, wanda muna fatan za ku tsaya ku saurari abin da ke faruwa. Wanda aka tattauna akan kungiyar ta ECOWAS, an samu farashin raguwar mutane miliyan 40 da wani abu bayan fitar kasar jamhuriyar Niger daga cikin wannan kungiya ta ECOWAS. Amma mai sauraro ga dai cikakken rahoton, sai ka tsaya ka saurari abin da ke faruwa. Da kan makama wannan cikakken rahoton da zaka ji abin da ke faruwa, da muna fatan idan wannan lokacin ne shigar cikin channel din tamu mai dimbin albarka, da muna fatan zaka dangwala alamar subscribing kamar haka, sai ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da kai tsaye da zarar mun dora. Ga dai cikakken rahoton, sai ka ji abin da ke faruwa. To jama'a assalamu alaikum. To jama'a, muna ma kungiyar ECOWAS jaje, kuma muna taya su zaman mukoki da suke yi a yau na kwana uku, lokacin da suka zo suka rasa al'ummar su kimanin mutum miliyan 70 da wani abu. Ba wai ku da kuke karamar kungiya ba, ko ƙasar China da suke da mutane wajen wato 'yan miliyar 600 mil ekelk, ko su suka rasa mutum miliyan 70 da wani abu daga cikin hada-hadarsu, daga cikin kasuwancinsu. To in dai kuna da zuciya mai kyawu, ya kamata wato wa'annan mutanen ku taya su jaje. To saboda kirkin mu, to shine muke taya ku jaje bisa kan abin da ya same ku. Jiya wato manya-manyan wato wanda suke aiki, masana wanda suke aiki a cikin wato banki ta sai da yawo rankatakaf, jiya sun zo sun zamana wato sun yi reunion, sun hiddo zabgegiyar warga, sun ce da ƙasar Niger da ƙasar Mali da ƙasar Burkina, duk wanda ake masa kallo ko ko sharrace-sharracen da ake masa ake cewa suna da talauci, to sun gaya muku, sun ja muku kunnuwa cewa idan kuka yarda kuka sake kuka tabka kuskure, wato da Mali da Burkina suka fita daga cikin wannan kungiyar ta ECOWAS, wato bankuna, wannan bankin taku sun ce to ku nemi takardun bankunan gabaki ɗaya ku kyakketa su ku yada, domin ita kanta bankin ta tashi daga aiki, sai dai a aje ta a matsayin decor, kwalliya, amma dai ba aiki ba. Wannan wa makarraban banki ne suke bada wannan shawarai, saboda da suka zamana suna bayani cewa kudaden da Mali da Burkina suke kawowa wajen kwambiyan da miliyar ne wato farmuwa. Kudin in ka ji su wato abin ya wuce hankali. Kudaden da wa'annan turawan suke tace mutane, wato idan aka gaya muku jama'a, hankalinku ba zai taba dauka ba. Yanzu ka diba kaga